Let's go now. Allah ya ba su zaman lafiya inda aka tara a wannan guri Allah ya bada kowa gidansa lafiya ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. dukkan wani abin ko abin shari inda kai addu'a alfarma annabi sai ya bar gurin musamman ma auratayya aure na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda dukkan musulmi mun dakatar da hoto duk mai hoto ba da gurin da Allah ko wani mai hoto wanda ya yi salisu ko wani mai hoto da in ya ji dakatarwa a karɓi kamararsa. Muna fata Ubangiji Allah ya sanya masa albarka idan an daura. Allah ya ba su ‘ya'ya biyu sau biyu, uku sau uku, hudu sau hudu, biyar sau biyar. Assalamu alaikum. Ni besti, kai besti ba ta da siya cikin harkar nan ba za ma cikin da shiru. Muna godiya Umar ya sare abokin da su ya shadda. To za mu yi gaban amarya kusa da amarya gefen amarya friend nan amarya tsawon amarya inda za mu kira Prince Khadija a mata babban tafi da Allah Prince Khadija don Allah duk wacce take a tsaye a nan da Allah ta zauna Prince Khadija kawar Hassana amarya kawar Hassana amarya Prince Khadija a fadar amarya ki zo Allah yawa fatan alheri da ke amarya Allah ka na ki bikin kema. Amarya fatan alkhairi Muhammad Allah ya ba su zaman lafiya tare da mijinta da zuri'a dayyaba ya kaude duk tuna ya sanya alkhairi a cikin wurinsu. Kuma da babban tafi da Allah ku fafa mata mun dakatar da hoto don Allah ya hakuri don Allah ba ku ba mu haɗin kai mun hana hoto wala mun sakar wanda ya ƙara zuwa da Allah yau ba a yanzu muna godiya ga Khadija za mu je inda za mu je dangin ango da Allah biyu su taso yan uwan ango wanda suke ɗaki ɗaya su zo za a yi kamun amarya tare da yan uwan amarya biyu su huɗu ake so a gani don haka dangin ango za su kawo su lorin dinnan na amarya ga inda za a kama amarya inda za a san dangin ango amma DJ beran ku sannan tare da wakar kano a yanzu a fadar amarya a amarya ki dan mike gidan sa go za mu turo wanda za su yi amarya hasana ya ga tare da bakar da sun shaka amarya safiya da hatu da mara dangin ango ko amarya ce a hankali tafiya a sana kun yi gani
nan ni da rijo yayi za ka sa jerin gudun rijo yayi Karina Prince Karina ni ne zakarin wannan kamu a yanzu amarya mai yar gata ce kuma kowa ya ga su gannan da amarya ta yi a yanzu amarya tana gani yana gizo kowa mai fadda masu gama daya jininsa za su gama masu amarya hasana a yanzu don inda Suleiman Afwan hanya harka Suleiman yau za ku sayar fuska amarya duk yi daidai na gaya musu miliyanci to Prince Karina zai da sayar yana miliyan 500 wai 500 amarya rayuwa mu dan adam ba mu san ranar da muka zo mu san ranar da za mu koma ba amarya hajiya hasana tare da annabi abubakar da shi shadda yau ce babbar rana a gurin ku ba ku da ranar ta fito wannan ranar an ka dago da an kai amarya gidanta to kuma baba da sai ba kuma baba to ango bashir mai shadda Allah ya ta gaban da gidan bashir mai shadda zira'an nan taku dangin biyu ne dangin amarya dangin ango amma kun tashi daga biyu kun zama daya zan so wannan zira'a alfarma annabi ta daure hasana tsakanin ke da bashir mai shadda alfarma annabi duk wanda ya fara yin iya shi za a samu nan da wata 12 za mu zo suna bari gari daya dangin bashir mai shadda sun shaida kuma suna wannan guri sun shaida kuma suna son jika biyu dangin amarya hasana sun shaida kuma suna son jika samu in Allah ya ta alfarmar annabi ku taba masa da Allah abubakar bashir mai shadda ina son dukkan al'ummar nan kai musu haka barka da zuwa haka ma kai kowa da ku taba masa da Allah ya ce barkan ku da zuwa haka amarya da hannunki mai gulagulun nan mai kunshin nan ki dan musu haka amarya ta ce barkan ku da zuwa ku taba mata da Allah to dan Allah ya saka wani baitin waka sayya bashir mai shadda bashir mai shadda abokinka ne wa ka duba nan gudun ba haka amarya kamar kai da ita ne lokacin da kike zuwa mace ku kallon soyayya bari gani zan sa muku baiti kar wanda ya shigo wani ni amarya ki ji baitin wagan nan me yake fada bari in ji amarya za su kallon soyayya kowa da jinsu daga nesa ni da samu baitin wannan ta ce ba ta barin karfi shi ya kashe wajen ta kuma ba amma ban ya saya da takalmin da abubakar bashir bai shan ya saya bari gani wanne ne ya fi tsada wanne ne daga dubai wanne ne daga china kun san amarya da an gora na fitar su duk abin da ya fi tsada ya fi kyale-kyale ko hangi hannun an gora da Allah da takalmin ango in ma kai haka da Allah haka za ku to haka za ku to ango one hoto two hoto three hoto tare da hoto amarya kama mana ta musamman gashi nan kuna gani ana hoton takalmin gashi nan na amarya da ango one hoto two hoto three hoto ku tafa musu da Allah sai na gode gurgurin yana cika da asubar da ana kowa da amarya da ango daga nesa gashi nan Alhaji Abubakar Bashir mai shadda Allah ne ya babu a wani mutum Allah ne ya haɗa a wani mutum sun ya ake suna taimaka ya suka zuwa an haɗa ina Thank you.
akwai babban yaya gurin ango baban lahatu sarki ya kuma shi na wannan guri akwai darakta ya sai awon shi ma yana wannan guri akwai manya-manyan iyayen gidan tayayye a irin su SA da shi da Adamu Abba Makamashi to shi wannan biki mun gaya muku ya bambanta da duk bikin da muke yi ko ligi da ango Umar ya Sharif yana ina zo kuma ke wani sun da sara na farin ciki gashi ta zo tare da dangin ango ku za ku zo ku za ta sana zama ɗan gatar karanki kau da kanki sai tuni raiki in mata zuciya da gona ki ce za ki samu ta tausayi zan kira iyayen gidan ango Ciyaman Dauda Kawu Rarara tare da Sarki Aliyu su kaɗai za su yi yi tare da matan Dauda Kawu Rarara tare da iyalansa daga nan za mu yadda Prince Arek A. Zango Abba El Mustapha Baban Lahaya ta yi kula ɗan nan da suke a ɗaukar hayan na kosu tare da Yakubu Muhammad
da Allah kowa ya fita bar gurin da kar wanda ya shigo shi abu na mu ci gaba da liki ba ta ban san yau wani sai ba da zai yi an mai rana a zai masa daga wannan hoton mun gaba hoto sai mu ga duwa duwa hello ya Allah kowa ya je kuma na bayan an gode Allah ya hakuri to sabira Ahmad bismillah ribe mu kai zuwa wa ga bismillah sabira Ahmad kan ga ki da ruwa kawai
fadar amarya da ango ba ba ni wanda suke fara amarya da ango din su fita da Allah duk wanda yake fara amarya da ango da Allah ta yi ta zauna ba gurin zaman ta bane ne dan Allah amarya da ango ku zauna ku shi ne sadda ku zauna amarya da ku zauna ku ta bari mu da gurin